bace. Mu ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya bace. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya bace. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Zuljalalu makakin duniya, Ubangijin da ya kaki samaniya. Coronavirus cutar duniya. Almukaddiru kai ka kaddara cutan corona ta zagaye duniya. Coronavirus cutar duniya. Jalla wahabu kai mana sauki ka kara da jama'ar Najeriya. Coronavirus cutar duniya. Ya kafar ka yi mana gafara duk zunuban da muka yi a duniya. Coronavirus cutar duniya. Gaskiya ce ba ƙarya bace. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Coronavirus COVID-19 da ke kiranta a faɗin duniya. Coronavirus cutar duniya. Wannan cuta tana da sauri na yaduwa a kasashen duniya. Coronavirus cutar duniya. Mu bar fadin cewa ƙarya ce mu kama Allah sarkin duniya. Coronavirus cutar duniya. Domin cutar coronavirus tana da illa na ce Usmaniya. Coronavirus cutar duniya. Mu ɗauki dukkanin shawarori na jami'ai masu kiwon lafiya. Coronavirus cutar duniya. Gaskiya ce ba ƙarya bace. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Awwal yaƙini an mun wata tambaya coronavirus din nan ya take. Coronavirus cutar duniya. Sai na ce musu na ji ga masara illoli gari da daki. Zazzabi mai zafi zai zo har atishawa za ka yi na rike. Coronavirus cutar duniya. Numfashi yakan rike baya fita a gare ka daki. Coronavirus cutar duniya. Da kaji dai a cikin wannan fadakar da ya dan neman lafiya. Coronavirus cutar duniya. Gaskiya ce ba ƙarya bace. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Coronavirus gaskiya ce mu kare kanmu mu zauna lafiya. Coronavirus cutar duniya. Wanke hannuwa kafin mu yi taɓin idanuwanmu da kunne kunjiya. Coronavirus cutar duniya. Mu toshe hanci da bakunan mu rigakafi shi ne neman lafiya. Coronavirus cutar duniya. Mu takaita shiga duka tarukan da za mu yi cuɗanya mun jiya. Coronavirus cutar duniya. Tambihi yalhudu na ke mana duk jama'ar faɗin duka duniya. Coronavirus cutar duniya. Gaskiya ce ba ƙarya bace. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Coronavirus gaskiya ce ni tokilas na faɗa muku kunjiya. Coronavirus cutar duniya. Har makarantu gwamnati ta rufe tubalin gina kiwon lafiya. Coronavirus cutar duniya. Sufuri na jirage an takaita har da makasu wannan duniya. Coronavirus cutar duniya. Coronavirus cutar duniya me sa mutane si ta haniniya. Coronavirus cutar duniya. Rabbi kawo sauki duniya coronavirus ne mana mamaya. Coronavirus cutar duniya. Gaskiya ce ba ƙarya bace. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Ku buɗe kunne don wannan kira jama'ar duka faɗin